أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, masu kallon da sauraron mu insha Allah a yau a gidan wannan TV na mai albarka muna ɗauke muku da karatu akan babu sunnar taimumi. Babu yanda zai mana bayani akan sunnonin taimama. Idan wani kar ku manta ku mana share domin wasu amfana, sannan kuma kusan ku na alamar kararrawa domin mun sa sabon bidiyo muku samu bayani. Babu bismillahir rahmanir rahim, babu sunnonin taimumi. Babu ya zo mana bayani akan sunnonin taimama. Wa amma sunnonin taimumi, amma sunnan taimama fakamsatun guda biyar ne. Awwaluha na farko at-tasmiyatu yin bismillah sunnatun sunna ne. Wa darabatu saniyatu bugun kasa na biyu sunnatun sunna ne. Wa taqdimul yumna gabatar da hannun dama al-yusra kafin hannun hagu sunnatun sunna ne. Wa tartibu sunnatun, wa tartibu jirantawa sunnatun sunna ne. Wa taqlilul asabi tsitsefe yan yatsun hannu sunnatun sunna ne. Intaha sunnatut tayammumi, sunnonin tayammuma sun tike. Alhamdulillah masha Allah. Dan ne muku kawo karshen katun mu ne, sai mu haɗa ku a bidiyon na gaba. Sai da yan wani kar ku manta ku share domin wasu amfana, sannan kuma kun san kunna alamar ƙararrawa domin mun sa sabon bidiyo muku samu bayani. Alhamdulillah masha Allah.